Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. A yau zan nuna mana yadda ake signature brow dalla-dalla. Wa'annan su ne abubuwan da ake bukata idan za a yi signature brow. Gashi nan ina rubuta su kuma ina nuna su a jikin screen. Su za ku nema idan za ku yi signature brow. Sai na ɗauko brow gel nake tattaje mata gashin giranta yana tsaitsayawa saboda ita signature brow a tsaitsaye ake so a ga zanen giranta. Sai na ɗauko MAC pencil liner nake outlining brows ɗinta, wato nake zana actual size ɗin brow ɗinta ba tare da yayi sama ba ko yayi kaɗan ko kuma na zana girar ta yi girma da yawa yadda na zo concealing zai mun duhu. Daidai da daidai ake so a zana, kuma ba signature brow bace ba, kamar haka. Sai na fiƙe MAC pencil liner ina nake bin gashin girar da na taji suka tsaitsaya nake zanawa. Na fara zazzanawa a tsaitsaye sai na fara kwantarwa kuma daga baya. In kun lura za ku ga wani a tsaye yake wani kuma ya fara kwanciya. An fi so a fiƙe jagirar ta yi tsini sosai saboda gashin zanen da za a yi ya zama sirara ba mai ƙiba ba, saboda kada ya haɗe kuma ya bada wata girar daban wacce ba signature ba. Sai na ɗauko concealer na Kiss Beauty da angle brush ɗina na jikin spoolie ina concealing ƙasan giranta. Yanzu sai na zo nake concealing sama kamar da yanda ake yi, nake fitar da actual shape ɗin giran. Ba tsakiya nake zana giran ba, so za ku iya ganin maybe ɗaya tafi ɗaya ko an ɗan samu problem saboda ina gefe ba na gani sosai, saboda idan na tsaya zan yi blocking camera kuma ba za a gani sosai ba. Shi ne ina gyaggyarawa da concealer duk wani error ina sassako da concealer ƙasa. Yawwa, sai a ƙara dudduba a gani, a dudduba a yi measuring a gani ko ta bayar da daidai. Sai na ɗauko foundation ɗin da na shafa mata, wato kalar fuskar ta kenan, nake sake concealing saman giranta. Abin da yasa ne amfani da concealer mai haske daga farko saboda zanen giran ya fito sosai. Sai nake amfani da color ɗin foundation ɗinta na saka a saman saboda ya blending ka a gane na yi amfani da abu mai haske sosai. Sai na ɗauko beauty blender jiƙaƙƙiya nake blending ɗin saman giranta da ƙasan giranta. Sai na ɗauko flat brush ɗina da powder palette ɗin da na mata amfani ne mata highlight, sai nake sawa a ƙasan giranta, zan zo kuma in sa a saman giranta. Abin da ya sa saboda ne preventing increasing, wato wannan maiƙon da concealer take yi a ƙasan gira da kuma saman gira, ko kuma wannan kakkare wanda take yi a ga yayi wani dabbara haka. So idan aka yi amfani da powder za a ga ya bada neat finish, wato abin yayi daidai bai ɓaci ba, saboda sometimes idan gira ta daɗe za a ga concealer tana shiga tana ɓata zanen gira, amma aka yi setting ɗin ƙasan giran da saman giran da powder za a ga bai ɓata giran ba, kuma giran za ta daɗe ba tare da ta lalace ba. Sai na ɗauko small LTS powder brush nake blending ɗin face ɗinta da shi saboda ka a gani na amfani da concealer mai haske gurin fitar da zanen girar. Sai na ɗauko brow gel nake sake tattaji mata giran saboda gashin ya tsaitsaya sosai kuma ya ɗanyi dishi-dishi kada girar ta yi duhu sosai. Sai na ƙara fiƙe jagirata ta MAC nake sake zana layukan signatures ɗin saboda su fito sosai, saboda na ɗan sa powder so zai ɗan yi fading kaɗan, so sai nake sake tisawa. Ana so dama aka gama ɗan tittisa saboda ta fito sosai. Sai na ɗauko flat brush ina nake ƙara blending powder da ne mata amfani da shi saboda na goggoge harsh lines ɗin da suke ciki. Wannan shine abin da nake nufi. Wannan shine yadda ake yin signature brow dalla-dalla. Ka ku manta ku danna like, subscribe da comment. Ma haɗu a video na gaba.